الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه بعد أنواع ما سجر ما السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته منا قارب وديا ga Allah tabaaraka wa ta'ala mai girma da dokaka wanda ya rayar da mu zuwa wannan lokaci mai tsada mai albarka yau ma kamar yadda muka saba zamu dora daidai ne kwana ajiya har yanzu muna cikin suratul nur zamu tashi kan aya ta 6 inda Allah tabaaraka wa ta'ala yake cewa wallazina yarmuna azwajuhum أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم أربع شهادات بالله إنه لمن الصادقين تو الله تبارك وتعالى ina mana bayani anan akan mutun ya jefi wato iyalinsa ko kuma kace tuhumi iyalinsa da zina mai gida ko miji ya tuhumi matarsa da zina lazu can baya idan mun tuna ayoyin da muka karanta sun yi bayani akan munin zina da kuma irin hukuncin da musulunci ya tsara ga yi wa duk wanda ya zina ko namiji ko mace mai aure da mara aure irin abin da ya kamata a yi musu domin a tsarkake su daga wannan zunubi da suka dauka to idan tuhumar ta kai ga tsakanin miji na aure da matarsa ta aure to ga abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bayani a kai domin kare yancin kowannensu Allah ta'ala ya ce wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakun lahum shuhada wa'adda suke jifan matayensu na aure da wato ainihin zina alhali ko ba su da wato shaidu wanda duk ya tuhumi matarsa cewa wance kin yi zina ko kuma wance ke mazinaciya ce wannan lafazin idan yayi kuma da niyyar cewa ta yi zina da wani ko bayi da shaidu wa lam yakun lahum shuhada illa anfusuhum bayi da wani shaida sai dai shi karan kansa shi kadai to ba za a bar shi ba wannan ibara da ya fadi tana bukatar sai an je kotu kuma wannan aiki ba aiki ne na liman a masallaci ba domin akwai bukatar hukunci a kai sai an je gaban kuliya inda ga alkali wanda zai iya daukan mataki a karshen bayanona da za a zo a ji magana ya wuce na wasa to shi yasa musulunci bai saurara wa zina ba bai kuma saurara wa wani ya tuhumi wanda zina ba to saboda haka idan wannan abu ya faru to za a tafi kotu gaban kuliya in bai da shaida illa anfusuhum sai dai shi karan kansa ko kuma kawunan su da suka yi wannan tuhuma fa shahadatu ahadihim to shaidan dayan su arba'u shahadatin billahi sai an je gaban kuliya yayi rantsuwa manya-manya guda hudu za mu ji na biyar din yadda zai kasance amma zai yi rantsuwa guda hudu ɗaya bayan ɗaya iri ɗaya innahu cewa shi a wannan tuhuma da ya yi a wannan jifan da ya jefi matarsa da wannan lafazin da mina sadiqina zai ce shi yana da gaskiya kamar yadda na ambata abu ne ba a ɓoye za a yi shi ba a gida za a yi shi ba sai an je gaban kuliya idan an je za a ambaci cewa wane mijin wance ya zarge ta da zina sai a faɗi lafazin da ya faɗi in ya ce mazinaciya ce sai a faɗi ma alkali ya ji in ya ce ya kama tana zina duk abin da ya faɗi
na wanda yake kama da wannan sai a tabbatar da wannan ga alkali. To sai alkali ya tambaye shi kafin a zo kan rantsuwa, sai alkali ya ce da shi, shin ka yadda ka ce da ita kaza? To in yace a'a fa kaga akwai rigima, in yace a'a akwai rigima sai an nemo shaidun ya fada. Idan ya musu, idan ya amsa cewa shi ya fadi, to shikenan sai a sa shi rantsuwa guda hudu manya manya. Rantsuwa a musulunci shine mutum ya ce wallahi ya isa, ko kuma ya ce wallahi tallahi shi ma yayi, ko kuma ya ce wallahi tallahi billahi, rantsuwa ya kare. Babu abin da ya wuce wannan a rantsuwa a musulunci. Kowanne ɗaya daga cikin ibarorin nan guda uku, a sigogin nan guda uku, kowanne a ciki to ya rantsuwa. Ba a rantsuwa da wani abu ba Allah ba. Mutum bai cewa ya rantse da sama, ko ya rantse da ƙasa, ko ya rantse da sarkin musulmi, ko ya rantse da wani shehi, ko ya rantse da wani annabi, ba daidai bane a musulunci. Ba yadda ba. Amma kana iya rantsuwa kuma da siffofin Allah tabaraka wa ta'ala. Kana iya rantsuwa da Al-Qur'ani. An yadda domin siffa ce ta Allah tabaraka wa ta'ala, ba bawa bane kamar yadda muke mu bayi. To idan wannan ya tabbata, sai ya ce ashhadu inni sadiqun fi ma ramaituha min az-zina, da Larabci kenan. Mu da Hausa ba dole sai yayi Larabci ba, ba a masa shi ba, domin kowa a kotu ya ji abin da yake faɗi. Idan Yarbanci ake a wajen sai a yi, idan Ibanci ne, idan Hausa ne, idan Turanci ne, sai ya kawo ma'anan wannan lafazin domin kowa ya san abin da ya faɗi. Da Hausa zai ce, bayan ya ce wallahi, sai ya ce na shaida cewa ni ina da gaskiya a kan tuhumar ta da na yi da zina. Don a wannan lokacin tuhuma ne, bai tabbata ba. Shi ake cewa rami, ka jefi mutum da wani abu wadda kuliya ita ce za ta tabbatar da shi. In ka ce wani mazinaci ne a shari'a, to ba za a yadda ba sai an je gaban kuliya. Kuliya za ta yi bincike, kotu ta tabbatar cewa ko gaskiya ka faɗi ko ƙarya. Amma a wannan lokacin tuhuma. To idan ya faɗi wannan, zai faɗi sau hudu, ina shaida cewa ni ina da gaskiya, ba ni mafi shi wancan mutumin ba wanda ya abin yawa, don kar ina cewa ni abin ya zamanto ni har a abin nan. Yawa, wani malamin mu da ya karantar da mu saki a aji, idan ya zo kan saki sai ya ce shi wanda ya saki matarsa, bai cewa kamar a ce ni bai karasawa, sai ce kare ya karasa abin ya tabbata. Yawa, sai ce shi bai saki matarsa ba, a ce wani can ya saki matarsa. To amma saboda karatu babu laifi mutum ya faɗi, amma ba ni din bane. Yawa, shi wanda ya tumi matarsa sai ya ce ni, domin haka yake asiga, ina shaida cewa na faɗi gaskiya akan tuhumar matana da cewa ta yi zina. Sai ya faɗa, sai ya sake cewa wallahi, ko kuma ya ce wallahi tallahi, ko ya ce wallahi tallahi billahi, ko wanne ya faɗa cikin ukun ya yi daidai. Amma sai ya maimaita ɗaya bayan ɗaya sau hudu. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Surah An-Nur. Yesterday we read up to a point where Allah the Most High mentioned the punishment of he who accuses a chaste woman of committing zina while he has no witnesses. So Allah say he should be given 80 lashes and no testimony should be accepted from him forever until he repents. Then on the other hand, the situation in this verse we read today is a situation whereby a husband accuses his wife of committing adultery.
how is the issue going to be sorted out? Allah says, وَالَّذِينَ يَرْمُونَ أَزْوَاجَهُمْ, those who accuse their wives of committing adultery, وَلَمْ يَكُنْ لَهُمْ شُهَدَاءَ, while they do not have any witness, إِلَّا أَنفُسُهُمْ, except themselves. It is only the husband who stands as witness against her, and his accusation of zina. Then what should be done is فَشَهَادَةُ أَحَدِهِمْ أَرْبَعُ شَهَادَاتٍ بِاللَّهِ. Then the issue is beyond the two of them to sort out. It is beyond the family to sort out. Rather, it is a court case. It is going to be taken to Sharia court, and the judge will listen to both sides. What is the issue? The wife will say, my husband so, so and so accuses me of committing zina. The judge will ask him whether it is true. Then if he denies, then it's another different case. But if he confessed that yes, it is true, he accused her of committing zina, then the way the issue is going to be sorted out is like this. فَشَهَادَةُ أَحَدِهِمْ أَرْبَعُ شَهَادَةٍ بِاللَّهِ. The husband should be made to testify between him and Allah subhanahu wa ta'ala four times that what he said is true. He will swear, saying wallahi, or tallahi, that what I accused her of committing adultery is true. He should repeat it four times by saying wallahi, aw billahi alladhi la ilaha illa huwa, aw tallahi, he has sweared, he has fulfilled the requirement of the shahada referred in this verse. It is not necessary, as it is being done in our courts today, whereby a bulky old handwritten Quran will be brought and one will be made to hold it either on his head or in his hand, and then he testifies that yes, what he said is true. Simply, if he say wallahi tallahi, aw billahi alladhi, what I said against her of committing adultery is true, this is what is required of him. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. To da mun guda biyar za a yi, an riga an yi hudu iri daya na rantsuwa da cewa ni, wato shi wancan mutumin kamar yadda muke ta bayani, ya shaida abinda yake faɗi gaskiya ne na cewa matarsa ta yi zina. To idan ya faɗi sau hudu, to ga na biyar, Allah ta'ala ce wal khamisatu, rantsuwa wadda zai ta biyar, anna la'anatallahi alayhi, cewa la'antan Allah ta kasance a kansa shi, in kana min alkadhibina, idan ƙarya ya yi. Shi ma sai ya rantse cewa idan shi ƙarya ya yi mata, idan ƙirƙiran ƙarya ya yi bai ganta ta yi zina ba, to la'antan Allah ta sauko a kansa. Kaga ba karamar rigima ya ɗebo ba, idan ƙarya ya yi. Idan ƙarya ya yi, Allah ta'ala ya la'ance shi. Kuma ka san la'anta ɗaya Allah ta'ala ya washe ɗan, yanzu yana birkita duniya ga baki ɗaya saboda Allah ta'ala ya la'ance shi, saboda ya girman kai ya ƙi sujjada wa kakanmu Annabi Adam. Saboda haka la'anta idan tana sauka akan mutum ko akan wasu jama'a ko akan wata ƙasa, to tana cikin fushin Allah tabaraka wa ta'ala. Duk zunubin da za a ce la'anta, to kaba'iri ne. To shi yanzu kaga ya faɗi la'anta a kansa idan ƙarya yi. Yana da wuyan gaske a samu musulmi mai imani wadda haka ɗin bai faru ba, ya yi ƙarfin hali ya yi irin waɗannan rantsan-rantsan har ya kawo na biyar. Da yawa ana samu a kotu, bayan ya yi na farko ya yi na biyu sai kasa yin gaba.
sai ce a bar mu je gida mu sasanta. To a shari'ar musulunci akwai bayani akan in har ya fadi ya kasa rantsewa, kamar da zamu ji ita kuma abin da yake akan ta a wannan lokaci kafin shi alkali ya dauki mataki. Na'am. Wal khamisatu anna la'nata Allah alayh, then having testified 4 times that what he said or his accusation against her of committing adultery is true, then the 5th oath he should make is to say la'nata Allah alayhi in kana min al-kadhibin, that may the curse of Allah be on him if he is among the liars. If he just accuses her, the accusation is not true, may the curse of Allah subhanahu wa ta'ala be on him. How serious, what a serious statement for one to invite the la'ana of Allah against him, against himself, is indeed a great issue. The Satan has been cursed by Allah only once, then this is a husband inviting the curse of Allah against him in order to defend his accusation against his wife of committing adultery. You can see how Satan becomes a wounded lion. See what Satan do cause, what he has been causing and what he is still causing of evils in the society. It is as a result of only one la'ana that he got from Allah subhanahu wa ta'ala. So how serious will it be? A person who accused his wife and he is telling lie, and then he still swear 4 times, testify 4 times, and then the 5th one he swear that may the curse of Allah be on him if what he said is lie. وَيَدْرَأُ عَنْهَا الْعَذَابَ أَنْ تَشْهَدَ 4 شَهَادَاتٍ بِاللَّهِ إِنَّهُ لَمِنَ الْكَاذِبِينَ. To shi kenan tunda shi ya rantse rantsuwa guda 4 cewa shi mai gaskiya ne, kuma ya ƙara da 5 cewa idan ƙarya yake Allah ya lance shi. To an gama da shi. Sai alkali ya ce to ita kuma ta bayyana. He ta bayyana sai a ce to kin ji mijinki yayi rantsuwa 4, ya ce yana da gaskiya, kuma ya ƙara da 5 cewa idan ƙarya yayi to Allah ya lance shi. Kin yi zina? In ta ce eh tayi, shikenan sai a mata hukunci na zina. An gama. Idan ta ce a'a ita ba ta yi ba, to ita ma ba za a mata hukuncin zina ba, za a ba ta irin daman da aka bashi na rantsuwa. Wannan shike tabbatar maka cewa musulunci addini ne na adalci, bai cutar namiji haka baya cutar mace. Duk wanda ya aikata na kwarai a cikin musulmai namiji ko na mace, za a biya shi. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun. Duk wanda ya aikata aiki na kwarai na salih na aiki na kwarai ko mace ko namiji yana mu'mini, to za a bashi lafiya. Ba bambanci, ba fifiko. Namiji bai fi mace ba. Idan ana maganan imani, mace bata fi namiji ba in ana maganan imani. Amma kowa akwai irin aikin da Allah ya dora masa daban-daban. Jagorancin gida mu a musulunci baya hannun mace. Namiji shine jagora a gida, shine shugaba. A to ko shi Bature da yake cewa daidai ake, ai ya san akwai shugaba a ko aina ko? Yawa. Ko ba a cewa ana daidai da shugaba, ko ina ne kace kana daidai da shugabanka, ka shiga matsala. Kira ka mu a musulunci ba a taba yin gida ba, ko da mata 2, ko da 3, ko da 4, ko da 1, jagoran gidan shine namiji, ko bai da komai. To haka nan kowane irin aiki an bawa kowa nashi. Ita za ta yi ciki, ka taba ganin namiji da ciki? A ce ina wani, a ce ai yana lebo. Likitocin sa ai ta yi ma a mishi operation. Kaga wannan ba daidai bane, bai ma faruwa, saboda ita aka dora ma ciki da saukarwa, da goyo, da reno, da shayarwa.
shi kuma ya fita waje ya je ya nemo halal, ya je kasuwa, ya je office, ya je gona, ya je ya nemo abin da za a ci. Musulunci akwai rabon aiki tsakanin su, amma ba wai wani yafi wani ba. Mu ko ba mu yadda a ce wai a duk ɗaya ne kowa ya komai, a ganganci ne wannan. To anan ita ma an ba ta dama daidai irin yadda aka bashi, da ta ansa to sai a zartar da hukunci. Za ta ce ta rantse, bayan ta ce wallahi ta rantse da Allah ƙarya yake, kaga ai shi cewa ya shi gaskiya faɗa. Da ƙarshe ne ya ƙarasa da la'anta a kansa idan ƙarya yake. To ita ta soma daga inda ya kwana, wallahi wani ƙarya kake yi da kace nayi zina, wallahi wani ƙarya kake da kace nayi zina, wallahi ƙarya kake, wallahi ƙarya kake, guda hudu. To shikenan sai ta tsaya, domin ita ma biyar za ta yi. Yadda aka bashi daman biyar, ita ma biyar za a bata. A man and a woman are equal before Allah subhanahu wa ta'ala, but with different responsibilities. The husband, having testified four times and swear the fifth times, may the curse of Allah be upon him if he is among the lies, cannot just be accepted by judge and then he pass judgment. Since your oga has testified, then it has been confirmed that you committed zina, therefore you should be stoned. No, everyone's right must be defended. So now it is the time for the wife. وَيَدْرَأُ عَنْهَا الْعَذَابَ. What will avert Allah's punishment against her and تَشْهَدَ أَرْبَعَ شَهَادَةٍ is for her to testify four times that إِنَّهُ لَمِنَ الْكَاذِبِينَ, that what her husband said is lie. Having confirmed that she has committed, then the judge said, okay, what is your defense? She just submitted that what my husband said is true. Then punishment of stoning has been confirmed on her. The judge will just pass judgment that let her be taken for stoning. However, if she denies the husband's accusation, then the only way she can be saved and she can be free from Allah's punishment of stoning is for her to bear, to testify four times that wallahi, what my husband accused me of adultery is lie. She repeats for the second time, wallahi, what he accused me of committing adultery is lie. Third time, fourth time, then this is the only way the punishment of Allah of stoning can be averted from her. والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. To shi can guda biyar yayi, na biyar din ya ƙara da cewa la'antan Allah a kansa in ya kasance makadaici. To ita ma haka, amma lafazin nata ba la'anta bane. Walkhamisata, lallai na biyar rankon da za ta yi, anna ghadaba Allahi alayha, cewa fushin Allah ya tabbata a kanta. In kana minas sadiqin, idan mijinta ya faɗi gaskiya, idan gaskiya ya faɗi, to fushin Allah ya tabbata a kanta. Shi la'anta ita kuma fushi. Duk wanda Allah ta'ala ya fushi da shi ba zai samu rahama Allah ba, sai dai ya tuba. To idan ita ma kuma ta yi, ya yi biyar ta yi biyar, to ya kenan yanzu. Shikenan sai alkali ya raba auren wujuban aure, sai a raba tsakanin su, ko yana son ta ko tana son shi ko suna son juna, alkali zai raba auren, kowa ya kama gabansa. Shi sa ba a son zama na tuhuman juna da abin da ya shafi zina a zaman aure a musulunci, babu shi.
اهدني فيه نور لياليه. تاي وني تنبايا اي تنبايا da muka ce wa'adda suke tuhumar mata kamammu hukuncin da aka musu da basu kawo shaidu ba bulala ne to ya wannan ta kai ga haka na'am saboda shi wancan daman ba dole ne ya zo ya same ta da wani har a samu mutum hudu ba domin daman ba gidansu ɗaya ba tayi ba ɗakin su ɗaya ba amma miji yana iya riskan matansa a yanayin zina tunda ai shi zai shigo gidan kai tsaye tayi ma ba san zai shigo ba yazo ya ganta ana cikin wannan sha'ani shi wancan wanda daman ba mijinta ne ba alakan su ba ta aure ne ba ba maganar rantsuwa ne ba in ya gani daman yayi shiru ya kama hanya ta idan zai iya wa'azi yayi wa'azi ba a ce ya kai kotu ba domin yana da wuya wani ya ga wata tana zina can ya tattaro jama'a mutum hudu har a zo a same su suna yi shi zina kullum ba abu ne wanda ake so a bayyana shi ba abu ne wanda ake so a yi wa'azi a daina shi amma idan tsakanin ma'aurata ne ake da wannan tuhumar ba zaman lafiya ƴaƴan da ta haifa ma zaka dinga tuhumar cewa shegu ne ba ƴaƴanka ne ba akwai matsala babba an dinga samun kiyayya wanda ke ba gani ba yana iya jawo kisa mutum ya zo ya samu wata da mijinta ya dauko bindiga ko ya dauko adda matsala ce babba wanda idan ba a maganin ta ba ba za a samu zaman lafiya ba shi yasa wujuban za a raba su a shari'ar musulunci na da tsari na da kyawu na maganin matsaloli tun ma ba su faru ba idan ka hada wadda ya ga wani da matarsa a kan gado kawo kace dan matarsa ne ta rantsa ya rantsa to a koma a zauna ana iya samun matsaloli har na rasa rai ana iya samu saboda kishin namiji yafi na mace sai da yake suna da rauni kowa ya sa su a gaba sai a ce ai sun cika kishi ai kaza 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 ka je ka ƙara aure ta zo tana bala'i kai ne za ka yi haƙuri domin da kai ne aka ce a hada ku kai da wani akanta ba za ka yadda ba sai ai kisa yadda kake jin wannan zafin haka ita ma take ji saka maza masu ƙara aure su ya kamata su dinga haƙuri da matansu kai daya za ka yi na biyu a ɗauko rigima daman ka san da rigimar da ka zo ka ji ana waɗansu waƙa kai shu din da kai ake da a samu matsala kai kan baka ji ba sannan hajiya ko bata ansa baka shiru dan ka jawo rigima amma mazaje da yawa da zaran ya ce zai aure ta yi fituna sai ce ya kore ta ita waccan da ka kawo ita ma in zaka mata wani auren fituna zai dama ce Allah ta'ala ya ba wa maza domin irin hikiman da Allah ta'ala ya sani daga ciki kaga yanzu mata sun fi maza yawa daga ciki da waɗansu matan dole su rayu ba mazaje daga ciki mata suna da raunin da akwai bukatun su taimaka wa mazajensu daga ciki sha'awansu da karewansa duk ya bambanta da maza larurorinsu ya bambanta da maza in tana haila in ta haihu in ba ta da lafiya matsaloli da dama wanda shi namiji Allah ta'ala ya rage mashi wannan ya takaita mashi to saboda haka namiji shi ke haƙuri idan aka zo maganan kishi domin namiji ya fi mace kishi wani a mota ake ana mota da matarsa wai ya ga tana yawan kura ido to fi sabilillahi a mota aje idan ta za ta yi a ƙasa wannan wa sun je maka ya ce to daga yanzu muna tafiya idan ki a ƙasa ba na so kina daga ido na ga kina yawan kallakalle fi sabilillahi ai an wuce iyaka to kai kuma ka ɗauko wata ka kawo ha cikin gidan to da ka maza su ya kamata su dinga haƙuri da matansu musamman masu biyu uku hudu masu ɗaya kuma Allah ya ba su haƙuri ita ce kishin tashi saboda haka matsalar iri ɗaya ce su ma dole sai su haƙuri amma shaida a nan shine bai yiwuwa ka tuhu matanka ku koma bai yiwuwa a yi hukunci ko dai a zartar a kanta hukunci in bata rantsa ba idan ta rantsa ita ma a barta kai ma a barka sai a raba aure a bar ku da Allah hukunci yana nan yana zuwa gobe kiyama bayan nan Allah ya sa mu dace na'am
والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. The wife will also testify the fifth time. Swear by Allah subhanahu wa ta'ala that may the wrath of Allah descend on her in kana min as-sadiqin if her husband said the truth. So with this fifth declaration, then punishment has been averted from her. She is not going to be stoned. Rather, what is going to be done is that the marriage, the judge will separate between them. They will not stay again. This is what is known as li'an. So therefore, it is very dangerous of a matrimonial home where a husband or a wife is accusing her partner or his wife of committing zina. There is not going to be peace in that house. And if should the husband testify and confirm and they still remain together, then the troubles that will come after that would be a grievous one. You'll see him going to attack the particular person he met or he accused. They fight to the extent of one of them killing the other. So Islam does not want the issue to escalate to this level. Therefore, if you accuse her of zina, this is the procedure of sorting out the issue. If it is sorted out, then no problem, you go your way, she goes her way. May Allah protect us and save us from such. Alan spoke of the need of husbands to be patient, because only women are being accused every day that they are jealous. They are jealous. However, men are more jealous than they are. Therefore, if you are taking second wife, you should endure, you should bear with all the troubles that your wife will do for you, because you are the one who invite the trouble. You can't beat a person and deny him from crying. Allow her to cry. Allow her to do whatever trouble she wants. Continue praying for Allah the Most High to calm her, because it is beyond you. You cannot calm her. Whoever you are going to invite to preach to her, she will not listen to that preaching. Therefore, you should bear with her. So also, if you are taking the second one, the third one, you see, the second wife will also do her own trouble, or both of them will trouble you. You should bear with that, because if you are the one that you are going to share a wife with another person, only Allah knows what is going to happen. So don't deny her trouble, but they should also, the women should also do the trouble with care. Let it not go beyond control to the extent whereby she will kill the husband or kill the wife. So may Allah the Most High increase us in patience. If you have two, you should be patient. If you have three, more patient. If you have four, more and more and more patient. He said, for he who has only one, then she is his own partner. Therefore, they should be patient with the two with themselves. ولولا فضل الله عليكم ورحمته أن الله تواب حكيم. ولولا فضل الله عليكم. دا بعدم فللا الله تبارك وتعالى با ودليل لبيكو جباكي دا الله تبارك وتعالى يا منا فللا دبن دبن يا منا بيوا دبن دبن يا منا واتو أيدين تيمكو باس إرغوا. Wallan Allah tabaaraka wa ta'ala akan kowannen mu bayar irguwa wa rahmatuhu da rahmarsa akan mu daga ciki aure da Allah ya ga dama sai duniya kawai din maza ne kawai lokacin da ya ga daman halitta sai kawai halittu sako daga sama
da yaga dama sai duniya din mata ne da ba za ta yi kyau duniya amma sai ya gwamutsa ga mace nan da irin yanayin ta ga namiji shi ma da irin yanayin sa mata ba su iya rayuwa su kadai ba maza mazan ba su iya rayuwa su kadai babu mata wata falala ce Allah ta'ala ya wa dan adam kuma sai yayi tausayi da jin kai da soyayya ya saka a tsakanin mace jinsinta da namiji jinsinsa da yayi mata da maza din sai ya saka ba tausayi ba wani abin da ake cewa soyayya kasawa ne wato kiyayya ne daga ba da zaman ba za ta yi ba yanzu a ce maza macen da namiji zai aura zaki ko zakanya ko giwa misali kaga ai tashi hankali ne ce zaka je kai magana da zaki ita ce ba ta kai wajen neman auren ma bala'i zai sai Allah ta'ala ya saka rahama da tausayi tsakani da mawadda da so duk wannan falala ne da Allah ta'ala wa dan adam wani lokaci ba baya ma sanin su balle ya irga su saboda yawan su Allah ta'ala ce ba dadan falalansa akan mu ba da rahamarsa akan mu ba wa annallahu ta'ala kuma shi Allah ta'ala tawwabun Allah mai yawan karban tuba ne tawwab siga mubalaga yana kakkarba ba wai dai ba da ka ce ka tuba Allah ta'ala zai ce an yafe maka da kuma koma ka kuma tuba Allah ta'ala ce ya yafe maka sannan hakimun Allah ta'ala mai hikima ne cikin lamuransa duk abin da ga Allah yayi akwai hikima a ciki hukunce hukuncen Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa azattar akwai hikimomi manya manya a ciki da dan adam yana bin hukunce hukuncen Allah da wasu matsalolin da yake ciki a duniya ba da bai same su ba da bai fada a cikin su na'am walaula fadlahi alaikum if it is not for the favor of Allah the most high or new human beings or Muslims or you husband and wife or you men and women if not for the fadl and the mercy of Allah the most high and that Allah tawwabun rahim that Allah is accepting repentance and hakim and is wise if not for that then human being can never enjoy living husband and wife cannot enjoy living especially those who engage in this type of li'an so also especially the one who is lie and it is the fadl of Allah the favor of Allah that he creates us men and women if the composition of this world is only women then they will not enjoy life and there will be problem so also if it is only men that constitute the population of this world then there will also be problem men will not enjoy living so the fadl the favors of Allah the most high on us individually and collectively cannot be enumerated we should thank him for his favor and for his forgiveness and acceptance of repentance or acceptance of our repentance ان الذين جاءوا بالافك عصبه منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الاثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم wancan shashi na li'an na rantsuwa da ya faru da aka raba aure hukuncin sa ya tsaya sai kuma wani sabon al'amari wannan ya faru ne akan nana Aisha radiyallahu anha Allah ta'ala ya kara mata yadda da aka tuhume ta ita ma da irin wannan tuhuma na zina babban magana sai Allah ta'ala ya sauko da ayoyi ɗaya bayan ɗaya domin ya wanke ta batar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam uwar mu'minai siddiqa yar siddiqo mai gaskiya yar mai gaskiya da ana wani annabi a bayan rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da babanta shine annabi Abubakar siddiq Allah ya wanke ta ya jero ayoyi daban-daban babu wanda akai mai wato ainihin tsafta
da wankewa Qur'ani akan yayi wani abu ana tuhuma su kamar Aisha radiyallahu anha. Allah ta'ala ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum wa adda suka wato ainin kayi ƙarya ko suka kirkiro ƙarya. To mun ƙarya wani ma kirkiro shi ake yi, ba ƙaryan shi kade ba, sai an saka shi, an gina shi, an mai kwalliya, an yadda abin zai fito domin a samu nasara. Shi ne ifk, wato daban da kazib, duk da kuma ya shafi mutuncin mutum idan aka ce ifk. Sai Allah ta'ala ce innal ladhina ja'u bil ifki, wa'anda suka kago ƙarya, suka kirkiri ƙarya, usbatun minkum, wasu jama'a ne a cikinku, wato ba mutum ɗaya bane, zama aka saka abun, kamar a ce ana hasadan abin da Allah ta'ala ya maka, ko na mulki, ko na kuɗi, ko na ilimi, ko na karbuwa, ko na ƴaƴa, ko na wani matsayi. Sai wasu ɗan hasada su je su yi jama'a, su biyar ko shida ko bakwai, su ce to ya za a yi, ya za a yi. Sai a ta kirkira, a ce to a kirkiro mana a je a bincike shi a ministirin ne ta barkewa. Sai a je a binciko a ce ai shi wannan kudin gwamnati ma maidawa yake, wanda aka bashi ba ma satowa ba, ba sata ba, a wanda aka bashi ma yana maidawa. To kaga an kare, a tabo nan, a tabo can, duk a tabo, sai a samu babu, dole a miƙa wuya. To irin wannan ana samu tun baya, ba kuma har yau har gobe za a dinga samu cikin jama'a. Amma su rigimar da suka dauko ta fi karfin su. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba gida ne na wasa ba, babban gida. To suka kirkiri ƙarya akan Aisha radhiyallahu anha, usbatun minkum, wasu jama'a a cikinku, bi ma'ana ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu, ba mutum uku ba, sun fi haka yawa. Sai Allah ta'ala ce la tahsabuhu sharran lakum, kada ku zaci abin nan da suka yi na kirkiran ƙarya ya zamanto sharri ga wanda aka kirkira ƙaryan aka dangana akan sa. A ba sharri bane, shi yasa wani idan ya kulla ma sharri to ba sharri bane, yana neman ne a wanke ka ka samu ƙarin ɗaukaka. Suna ka ba sharri bane ga Aisha radhiyallahu anha, ɗaukaka ne gare ta. Za a zo a bayyana cewa wannan zance da aka yi ba gaskiya ne, ba sharri bane. Shi yasa wani abun idan aka maka shi sai ka ji kamar ka faɗi ka mutu, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, baka da matsala. Idan abun ya yi muni ka ce alhamdulillah ala kulli halin, ka ji shari'a kenan. Domin idan aka ma abin da kake so sai ka ce alhamdulillah. Misali ka kwashi girki da kyau, farfesu mai kyau, hajjia ta yi abinci mai kyau, ba a samu matsala ba, sai ka ce alhamdulillah. Idan aka kawo gishirin ya yi yawa dan a takale ka, sai ka ce alhamdulillah ala kulli halin. A kowane irin hali ne mun gode ma Allah, kaga ka huta ba matsala. Shi yasa shi musulmi a kowane lokaci zai gode ma Allah, ko dai ya ce alhamdulillah ya yi shiru, ko kuma ya dan ƙara wani abu ba, duk ayyar da kuma duk za a bashi lada. To wani abun sai Allah ta'ala shi ne ma zai kaddara abun ya faru a kanka, dan yana so ya kai ga wani matsayi wanda yake babba, wanda ya fi wannan, sai ka ce ashe gwamnati da aka yi. To shi yasa Allah ta'ala ce wannan kirkiran ƙarya akan Aisha ba sharri bane akan ku. Me yasa ba ce ana magana da ita ta kai ba, la tahsabuhu sharran lakum, saboda wannan tuhuman da aka yi mata ya taba zukatan muminai da yawa, ba ita kadai ba. Kar ku zaci sharri ne, da sai a ce laki, sai aka ce lakum, duk wanda abin ya taba marai Allah ta'ala ya ce a kar ku dauka sharri ne, a ba sharri ne ba. La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum, wannan abin da suka yi alkhairi ne a gare ku. Aisha tana da matsayi a wajen Allah tabaraka wa ta'ala radiyallahu anha. Ibaran ma cewa kar a samu damuwa, sai aka koma ana magana ne da jama'a gabaki ɗaya kamar an tuhumi mutum dubu akan wannan abu. Saboda me? Saboda irin yadda sahabbai suka shiga damuwa, babanta As-Siddiq ya shiga damuwa na cewa an ce Aisha radiyallahu anha ga abin da ta yi. To sai Allah ta'ala ce li kulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm, duk waɗanda suka kirkira wannan ƙaryan kowannen su yana da zunubi gwargwadon abin da ya kirkira. Ka ji adalci musulunci, wasu su suka tara jama'an, wasu suka ce ga abin da za a faɗa, wasu kuma sun yi shiru sun yadda amma suna ciki.
to zunubin su ba iri ɗaya ne ba, zunubin su ba iri ɗaya ne ba. A musulunci kowa irin laifin da yi irin wato ainihin hukuma da za a mishi, wanda ya sata a musulunci ba kashe shi za a yi ba, hannunsa na ɓarawon nan shi za a yanke. Wanda ya kisa a musulunci ba sassauta mashi za a yi ba, inda ganga ya kashe to shi ma a kashe shi. An nafs bin nafs, wal aini bil ain, wal anf bil anf, wal uzun bil uzun, was sin bil sin, wal juruha qisas, faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun la, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humu dhalimuna. Kaji hukuncin Allah, in ka kashe wani kai ma sai a kashe ka, in ka fadda idan wani kai ma sai a danne ka da kyau, sai a kwakule naka idan. Me fi wannan adalci? Babu. In ka yanke kunnen wani kai ma a nemo wuka mai kyau, ka dubi daidai yadda kai kai ma a yanke naka, a nemi plasta a manna. In ta yi sanadin mutuwan ka kai dai kunni aka taba, yadda ka taba na wani. Idan haƙori ne a danne ka a nemo mashin mai kyau, a zara haƙorinka kai ma. Shi sa hukuncin Allah yana da sauƙi. Ba a cewa wai dan wani ya kashe wani a ce wai a bashi, ko abin nan ai za a yi rashi guda biyu, za a yi rashi guda biyu, ai sai a yi rashi guda ɗari saboda wannan kisan. Domin in ya kashe wani aka bashi, mutanen wancan suka kawo hari a al'umman wannan, suka kashe wannan ko suka kashe fiye da haka, su ma suka kawo, sai a yi yaƙi saboda wannan mutum. Duk wanda aka kashe mashi mutum, hukuma ta ce mun ɗauki mataki sai mun kashe wanda ya kisa, babu wanda zai taso a gidansu ya yi magana. Idan ya yi wani abu shi ma sai a mai, amma idan aka ce a lallaɓa to sai a rasa rayuka, sai ma ta koma yaƙi. Shi yasa addinin musulunci yake da adalci a duk hukuncinsa. Waɗanda suka kirkiri wannan, Allah ta'ala ce li kulli mri'in minhum maktasaba min al-ism, kowa darajan abin da yayi darajan zulubinsa. Sai Allah ta'ala ce wallazi tawalla kibaruhu minhum, wanda shine oga kwata kwata, shugaban hada wannan munafurcin, sai aka zaro shi daban, lahu azabun azimun, yana da azaba babba mai radadi wanda ya fi nasu. Aka ce wane ne? Abdullahi bin Ubay bin Salul, shi wannan babban shugaban munafikai na Madina. Domin shi Abdullahi bin Salul wato ya kasance tunda aka zo Madina, manzo sasan yayi hijira, aka kewaye manzon Allah sasan, ana son hukuncinsa, ana son bayaninsa, ana jin daɗin abin da yake yi, to kuma shi babba ne da a Madina, ana girmama shi. Sai girman ta koma ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙetan, wannan hasadan yasa ya karɓi musulunci ba karɓa ta gaskiya ba, bai yarda da Allah ba, bai yarda da manzon Allah ba, amma ba yi da mafaka a Madina sai musuluncin, musuluncin ƙarya. Shi ya ƙirƙiri wannan, shi ya ƙirƙiri wannan. Shi yasa ana samun babba a waje yayi ɓarnan da ƙanana ba za su iya ba. Shi ne kuma da aka je yaƙi na Uhudu, an fitar mutum dubu, za a tari mutum dubu uku, sai ya kirkiri cewa wannan yakin ba za a yi nasara ba, a dawo, san da ya mai da mutum 300 baya a Madina. Abdullahi bin Sulul shi wannan mutum 700 suka fuskanci abokan gaba a abin nan, a aiki, a yaki na soji. In ka rasa ɗaya bisa ukun sojojinka bayan kana fuskantar barazanan wanda suka rubanya kasa uku, an gama da kai. A cikin sojojinka a ce waɗansu suna ma zagon ƙasa, ɗaya bisa uku, an gama da kai. To shi yasa a musulunci kullum ko da yaushe babba in ya ɗauki ɓarna, ɓarnan da zai yi ƙanƙani sai ya shekara miliyan a duniya bai yi ta ba. Shi yasa Allah ta'ala sai ware Abdullahi bin Salul da azaba na daban, wallazi tawalla kibaruhu, wannan babban to shi azabansa daban ne. In kana babba a jama'a ka dinga duba abin da kake yi, idan akwai ɓarna yanda aka maida ka babba a nan, haka za a ma azaba babba a can. Domin wani talakan har ya mutu ɓarnanka ba zai iya yi ba. Ɓarnan da za ka yi da biro ɗaya sai al'umma dubu su rayu, shekara dubu suna rayu, ba su irin ɓarnan ba in kana babba. Saboda babba ya kula da irin matsayin da aka bashi na babba, ya yi aiki irin na babba. Idan ya yi munana irin na manya, to kaji irin abin da Allah ta'ala ke tanadawa.
dukkan nau'in aminci a bar wa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungur burki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar Nawa Properties Limited sun hada da Nawa Properties Development Site dake Kano District babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sa'annan New Complex dake area Chin Abuja SHM Complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water Complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial Complex dake idiyar shi ma a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sai Residential Apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauransu ta bangaren Wuye Mai Tama Districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zone 3 Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988786 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited barin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited